Wai kai ma kana jin yunwa? Yunwa kai? Ni ba mutum ba ne? Me yasa ma baka wanke min roba ta? Roba? Da ni zan wanke ma roba? Abokina, kaga wata? Wannan ƴaƴan iPhone 13 ne a hannunta. Anya ba za mu bi su ba? Hi. Hi, babe. Babies. Ya kuke? Da Allah idan ba za ki damu ba ki ba mu waya ki mana mu sa miki nan bango. Mana. Haba ƴan mata ku kwantar da hankalin ku. Mu fa ba ɓarayin waya bane. Mu ba ɓarayin kai da dukkan alamu ba su gane mu bane. Ba su gane mu bane. Ba ku san Alhaji Ahmad ba? Ba mu san shi ba. Ku san Alhaji Ahmad ba? Mu san shi ba. Wancan na can unguwa uku. Amma dai kun san Gote. Sosai ma? To kuma kun san ɗan tata. Kuma kun san dai masu kuɗaɗen duniyan nan. Ai yaran babanmu. Su sani ba. Ba mu sani ba, rashin sani. Kun dai gane su dai ai yanzu. Mun gane sosai. Yanzu dai wani hanzari ba gudu ba. Ga waya sa mana nan baki. Ya so zuwa jibina ma jirgin mu ne tashi. Shikenan? Okay. Za mu kira ku. Sai mun yi ba. Idan kika ga number da 12 farkon number to number mu. Plus 911 to number mu ce. Mu kaɗai ne ai. Yawa, bye. Sai an jima.